ya ce na neman addu'arka da ta yan uwa da ke halarta wannan masallaci mai albarka. Ya ce ina da mahaifiya, ina son ganinta, rabona da inganta yau shekara 4 kenan. Ina jin mace ce wannan, ta ce rabonta da ganta shekaranta 4 bata ganta ba, bata ji muryarta ba, kuma tana so ta ga mahaifiyarta, amma wanda yake riƙonta ya hana ta ganin mahaifiyarta ta. Ita kuma ta ce so take ta ga wata da ta haife ta kuma ta ji muryarta. Sannan kuma malam duk wanda ya zo nema na da aure, da ya zo sau ɗaya sau biyu baya ƙara kuma dawowa. Ta ce malam ba laifi ba ne idan na gudu na je gurin mahaifiyata, ina neman addu'arka Allah mai da malam gida lafiya. Ga 200 ta kawo sadaka saboda Allah. Na farko muna miki addu'a Allah haɗa ki da mahaifiyarki, kuma Allah ya ganar da wannan mariƙiya ko mariƙi naki da ya hana ki ga mahaifiyarki. Amma magana ta gaskiya da gaskiya shine, idan mahaifiyar nan taki ita tana raye, ke kina raye, kuma har kin san inda take, har kuma kina tunanin za ki gudu ki je wajenta, kuma kin girma kin balaga har kin kai munzalin aure, to ita mahaifiyar ta ke me yasa ita bata nemi ki ba? Kaddara an rike ki anan an hana ki, mahaifiyar ta ke ba ta san ki? Kaddara ubanki ya mutu, wani ya rike ki ko dan uwan ubanki ko waye, shi wanda ya rike ki a tsintar ki yayi? Ita mahaifiyar ta ke wace irin tsohuwa ce, wace irin mata ce? Ko waya a wannan zamanin, ko aike ba ta yi ba? In wanda ya rike ki yana da laifi, to mahaifiyar ki ma tana laifi. In ya hana ki ki je wajen mahaifiyar ki, to ya hana mahaifiyar ki ta zo wajen ki? Sako ya ishe mata. Kuma idan kin san inda take da kika rubuta wannan takarda, me yasa baki aika mata irin wannan takarda kika ce mata ba wanda ya rike ki ya hana ki ganta ki ji muryarta ta zo ta gaishe ki? Sai ki aika mata. Ba ga shi kin aiko 200 sadaka nan ba, kuma ga shi kina neman fatawa in baki dama ki falle ki gudu ba? Wani lokacin idan za ku yi tambaya ku rinka aune da yawa. Abu na biyu shine, ita wannan yarinya malai kirma, idan da yadda za a yi ta nemi wayarka ta bugo maka, mu ga yadda za a taimake ta, lalle ta je ta ga uwarta. Insha Allah sai mu nemi wanda ya rike ta. In bai da kudin mota ne sai a bashi ya kai ta. In akwai wani abu ne ya yi bayani. Ya za a yi yarinya budurwa uwarta tana raye bata mutu ba shekara 4 ta hana ta waya da ita, ta je ta ganta a gagara. Wasu abubuwan in an aiko su akwai matsaloli ne a ciki, shi yasa ba da amsa a nan haka a iska a duniya ya tafi za a iya samun matsala. Ta zo ta bayani, sai mu nemo shi, in ya ƙi zuwa sai mu haɗa shi da sarkin Kano. Ba a Kano yake ba? A Kano ne, ba da mu. Sai mu je mu gaya wa sarki, mu ce yalla bai ranka ne ka ba da umarni ya kai ta gurin wata, ba ma wai ta je ba, ya kai ta da kansa da kafarsa. Zai je ko ba zai je ba? A guje kuwa. Insha Allah mun yi alƙawari za mu taimaka mata, za ta ga uwarta da taimakon Allah insha Allah. Amma fa in akwai wani abu da ya gindaya a baya, wani abu daban kuma, to za ku ji bayani. Yawwa. Da haka baiwa Allah mai 200, na san kina masallacin mata, ki nemi na malayi kirma ki ba da lambar waya ki yi magana, sai mu ga za a tallafa miki insha Allah. In anan sabuwar gandu ke kuma ga liman a bayana nan, ba gidan da bai sani ba unguwan nan, za a nemo ki. Allah ce maka, Allah samu dace. Wannan yace to fa kai wato kai mutane wani Allah sauke wani. Ya ce malam assalamu alaikum, shi kan ko addu'a ma biyo malam ba. Ya ce sabon aure ne ya ce babu dai abu
ba abinda na wuce sai dai alhamdulillah. ya ce amma mala na jin jiki a ƙasar nan. wannan ba sa waje zai jefa da amaryar ya gudu. ya ce don Allah ga ya kowa su sa shi addu'a, ku taimaka masa da addu'a. iya tambayar da yake nan. kai kaga kai mai neman kai aure to sai ka bi a hankali. ya je ya jawo kura kenan. ga tauhidi kuwa wai ba abinda za su ce sai dai alhamdulillah. Allah ya mana afuwa, Allah ya yi wa dan uwa halin da yake ciki. Wannan wato wai ba mai fahimtar karatun kurma sai waye ake cewa wato yana da kuwa sai Allah ya baro kansa halin da yake ciki kawai. Allah shi ya yi mana.